Official-Yusuf-A-Sanee tare da DMB Waka. Rayuwa, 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 dan uwa, kaji dan uwa, daina damuwa. Rayuwar gaba ta da tabbaci da kuke ara mana lokaci har idan ya so kacin zaka ci. Kaji dan uwa, daina damuwa. Dan uwa, rabon wani bai zama naka ba, ran naka to ba zai zama nashi ba. Ka dage a sannu ka kai gaba, zaka kai gaba a sannu ka ci gaba. A godewa Allah, godewa Allah duk halin da ka tsinci kanka. Allah na gode kai ke yi min ba kowa ba, kai na rike Allah na san ba za na yi gas ba. Ka iya min ka tsaya min ka tsaya min ya Allah. Rayuwa ta ji dan uwa, ni dai na gane rayuwa ba ta da tabbaci. Ina duba na hanga komai na da lokaci. Mai haƙuri ko ma more da mun daina tsokaci. Mai haƙuri za ya zangwani, jure wuya sai ka zangwani. Kar ka biye wa zigar wasu, za ka cire ba ta rayuwa. Komai yayi farko zai karshe, ko da an yi ma kushe. Ka damu komai za ya bushe. Yusuf-A-Sanee rike Allah da salatin manzon Allah, komai zai zo maka ba wahala. Rayuwa iyawa ce, rayuwa taɓawa ce. DMB mai waka, wata ran ni ma za na wuce, za na haye, walata za ta face.